in yi waƙar soyayya gaba ɗaya in gama ta soyayya ce amma ban ce ina son ki ba. Akwai misalai da yawa a waƙoƙina. Waƙata ta a sha ruwan zuma wanda nake cewa a sha ruwan zuma mata ba ruwan maɗaci ba sai da waiwayen baya zan tuno masoya, wanda a cikinta nake cewa kun ga dai irin aikina na saƙe-saƙe idan na yi hasashe na faɗa ya zama gaske. Nura M Inuwa. Tambaya ta farkon da za mu yi maka. Waye Nura M Inuwa? A shekarun baya mutane da dama sun san ka a shekara za ka fitar da album 1 zuwa 2. Me faru yanzu an ji ka shiru? Yawanci mutane suna gani kamar duk waƙoƙinka akwai habaici a ciki. Me yasa hakan take kasancewa? Nura M Inuwa. Na'am. Na ji labari ka taɓa tafka soyayya da wata babbar jaruma a masana'antar Kannywood. Wace ce ita? Ni. A Kannywood akwai mutane da daman da aka san ka da su a da kuma ana ganin ku tare. Yanzu kuma an daina ganin ku tare, me faru? Ni a sani na duk wanda muke tare muna nan tare. Akwai producer Abdul Amat, abokinka ne kowa ya sani, amma yanzu kuma an ce kaman kun samu matsala. Nura M Inuwa. Na'am. Ka yafe wa waɗanda suka watsa ma acid a fuska. Nura M Inuwa. Na'am. A masana'anta ni zan baka mutane biyu. Mu'azzam Idiyari ko Adam Zango. Mu'azzam Idiyari. Mu'azzam Idiyari. Ko Adam Zango. Ko Adam Zango.